أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يومنا شدة وتر رمضان wanda ya daidai ga watan da shida ga watan Ramadan, hijira ta 1400 na wannan watan azumin Ramadan da muke cikinsa wata ne mai albarka. ai nake gama ne gari ina ganin su muna haɗa ido da su kawai sai naga sun zaro wasu abubuwa iko ne ko wani abu ko falan kisketa ko falan sun zazzare. Yanzu tunanin ma nake Allah kiyaye kasa da ɗan kan zagin fadan nan namu wanda muka aika, wallahi siya shi ma su ne abun wani abu. kai yanzu da kika wani gurin ni wallahi tsugudidi ne wallahi irin na haka rufu baka bi yanzu wata ran yanzu da sun kama ka sun maka a aiki kuma yaran duk a ciki ba wanda ta shaida a ciki sun iya dai akwai dai wani babban su da ya sa tabarau sai na za mu dai babban su da kuma kafa yaran nan ba ta gari ne ka san haka suke sai su wani unguwar su shiga unguwar musu su bata wani unguwa su bata wani gaskiya dai dama da ganin suna gaba ɗin nan ba ila irin korarrun nan a watan yanzu an kama mai shago su kuma shine suka kara dawowa suke zuwa kenan su suna wallahi kwayoyi suna shaye-shaye wannan haka har da mata fa a gurin fa sun tara suna to bara babban zaki ya dawo ai na tura shi kira mu komanda Allah ya da shi lafiya ne zai zo min da komanda za a san yadda da kai a cikin
cikin garin na ake wannan abu gaskiya na tsallake rijiya da bayan gari kai la cikin illallah garin na abin da ya ba kyan da ni dai gaskiya zan da shi da malam matasa dama dai da malam Audu da da malam Abdullahi suka kawo min wannan zance da nan da suka kawo min sai nake cewa da su sun tabbatar suka ce sun tabbatar ne to ai nake abin yayi sanya ashe abin da ya sanya wallahi har ina ce musu ko ƙarya suke ashe gaskiya zan da ke babban mataki ba za su damu shi mana ya ja ya zama su ko bai ganshi bane to Allah shi ma dai ni dai Allah ya kiyaye shi dai kawai dan suna nan Allah ya kiyaye su su nawa ne su za su yi su kamar su wajen za su yi 10 ba ko na tsorata ne dai ina bin ka tabbatar da irin wannan na ta kai za su yi 10 sai ko tsorata ne dai ne ko ba su yi ko ba da kuma da kuma da ya za su gudu abu inda ya za su kawo wani dan bai ce don mataki Allah ka kuma Allah ya tarfa ni wata ne mai albarka mai tarin ɗimbin ladan yawa a ciki. Allah ya ce subhanahu wata'ala ma'azanci watan Ramadan ya faɗi kowanne ladan zakka da sauransu, amma ya ce azumi nasa ne. So dole ne mu jajirce mu tsaya mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin gudanar da ibadar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka. Yin tilawa alƙur'ani mai girma da zikirin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauransu. Domin wannan wata ne mai albarka, me ya kamata mu tsaya mu jajirce wajen yin ibadar Allah. Raya daren lailatul qadari, yin tashi da daddare, yin lafulfuli da yin alazakar da sauransu. Domin Allah yana cewa duk wanda ya karya azuminsa da gangan, sakamakonsa ta jahannama. Domin mafi yawancin al'umma suna ɗaukar Ramadan wata azumi, suna ɗaukar azumi ne kaga wani ya je ya fake a baya ce waye kaza cikinsa ne ke ciwo ya karya, alhalin kuma ba haka bane, ba lafiya ƙalau yake, kawai dai jiya azumin yana wahalar da shi sakamakon cewa shi ba zai iya azumin ba. Wasu kuma za ka gani ulcer tana damun su sakamakon cewa fa azumin idan suka ɗauka za su sha wahala. Don haka barka dai a gari a lamura da ibada an zo yawa sanin da zuwa, to za ka ga sai dai ya yi haƙuri ya ciyar ko kuma makamancin haka. So muna tattaunawa ne a wannan akan azumi, sakamakon cewa duk wanda ya karya azuminsa da gangan, to wannan hukuncinsa ne shi da tsakaninsa ne da Allah. Idan da mai tambaya. Malam barka da yin Alawal lafiya. yau kai na fadar Wallahi yau ni ne. mala wani baka san saka hula mala in zaka zo mala ran asa hula Abubuwan ne ba da ba wajen wasa wani wala gaskiya ne su bayan su. alawal me yake faruwa a garin ne Wallahi ina ga maran mutanen nan masu wannan abubuwan masu kwacen wayan nan da waye da waye nan wallahi ba zai masu da duniya wani haka yan sarkin fadin na ganin shi yanzu suka yi shi a gudu wai sun ga bidiyo ne su sa wallahi ina ga maran. yanzu amma na tura babban zagi yanzu zai kira mu a wanda dole yanzu a ga kawo na Ya yi abin haka da suke yi yawa mata gari ne waɗannan a jikin cakan da doriyan ke dole za a ɗauke nonon hukunta gaskiya ne. wadda kuma wanda in yi tafi da yaran dole a zuwa kaga shi na abu da iso ba dan Allah ya kare ba tunan sun ma a ni na rasa wanda kashe da gare shi baya ji ka gan shi kullum abin da ya kara masa kiyaye amma baya kiyaye
zagi aka yi kwaje wallahi ban dawo komanda hattara zo ka yi zuwa hattara tuba nake wannan gari kake tuba komanda nake ina ka shiga Tuba komanda nake. daga nasa a yawan kai wallahi babban zaki ne ya zo ya same ni ya ce wai kana son gani na a fada shike da komanda da wannan komanda wani abu yana faruwa garin nan komanda kuna garin nan komanda kuna garin nan abin nan yana faruwa me yake faruwa ya labu yanzu ka ganci nan sarkin fada ya je bayan gari waje ga yaran nan suna shaye a cikin azumin yanzu wannan ya kamata a a cikin cikin azumin ramadana a wannan a garin cikin garin nan Kwarai kuwa. a wannan garin na a cikin nan garin hakwacin waya ga mai Gaskiya gari wannan- nan gaskiya wannan sakatun kuɗi malam awali da malam abdullahi tirin da suka kamo mu wannan bayani Kwarai amma kuwa. lokacin da nake abin ya riga ya wuce. haka ne mai gari an kama mai shagon nan shi ma na sai da kayan kwayoyi a cikin azumi haka ne shi ma an ce an kama shi ashe abin duk bai wuce ba. to yanzu wasu sun shigo amma shi sarkin fada ya ce bai gane su ba gane su ba ko ya ba ce gane su ba ko wata ya ba zan ko mutum ɗaya ba za ka iya ganewa daga ciki ba ya ban ya gane su saboda a tsorace nake ne tabbas a nan ka zo a hargitse muna nan mun wani muka tsorata wani Abu da ya zo kuwa mana nan fada gaskiya ba zai gane su ba gaskiya kuma ne dole a san matsaya kawo mana matsaya kawo mana Allah ya so ka kwashi yaran ka ku je ku kawo in wani Allah ya so ya Kira sama. in Allah ya so ya in Allah ya so ya a yau din nan ba in Allah ya so ya za mu kawo shi an gama in kuma Allah ya so ya in Allah ya so wanda ya na san ka aiki ka jajirce in Allah ya so ya yadda mai Murta in ta Allah ya magana. so ya yadda kwantar da hankalinka wannan abin ya zo ƙarshe wannan abin ya zo ƙarshe Allah ya so ya yadda in Allah ya so ya yadda shikenan Murta ta. ba da godiya nake godiya nake yanzu kira wani yaron naka suna kusa ko ba godiya nake godiya nake kira mana godiya nake ranka kira mana fahimta ina tunanin fa ba sa kusa to shikenan kuma yanzu dai ka je ka zo mana da su ku je ku samu kai yaran gari za ku tafi da sarkin fada je in nuna maka gurin duk ku kama mana su zo mana da su ya ba matsala in a Allah cikin ya so abin ya ya yadda tana wannan abin in gaskiya Allah ya so ya yadda ba matsala kan ga fa tun da mai gari ka ji abin da ya ci ka tsaya kai aiki tukuru in Allah Ba zai yiwu a zo a ɓata mai gari ba. Allah ya so ya yadda ku giwa ce kowane kashi za ku iya kwafza da shi wannan haka yake wannan haka yake ba wanda ya kafin hukuma wannan kuma duk wanda ya zo gaban mai gari sai mun mai hukunci daidai da abin da ya wannan ba haka yake daga nan ko ina za mu je za mu je wannan haka yake mai gari ya tsaya ba ka da matsala mai gari ya tsaya yau mai gari ya sa ni ba matsala ba mai matsala gari ya sa ni ba matsala mun gode komanda ka da gida ka da amira ba matsala Very good.